من همزه ونفخه ونفثه ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. الله إله إلا الله وله لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ايو 27 ga watan Ramadan hijiran manzo sallallahu alaihi wa ali sallam daga makka zuwa garin madina 1444 wanda daidai da 18 ga watan hudu miladiya 2023. Shi gaba da tafsirin alqur'ani mai girma da muke a cikin suratul baqara aya ta 52 da muka shiga cikin ta ajiya, inda Allah ta'ala yake cewa thumma afawna ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun, sannan muka muku rangwame bayan hakan nan ku za ku gode wa irin wannan ni'ima da Allah ta'ala ya muku. Bayan mun karanta wancan aya da muka karanta a karatunmu da ya gabata, wa iz wa'adna Musa 40 layla thumma takhassum ijla min ba'dihi wa antum zalimun, sannan Allah ta'ala sai tumma afawna ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun, wanda ke aje muke bayanin cewa duk wata ni'ima da Allah ta'ala yawa banu Isra'il muka ambata a baya, babu wata ni'ima da take wannan yafiya wannan rangume da Allah ta'ala ya musu. Saboda anan sun hada Allah ta'ala da shirka, sun wa Allah ta'ala kishiya, sun wa Allah ta'ala shirka. Amma sai dai anan waje muke bayanin cewa wa antum zalimun, nan bai fitar da su daga musulunci ba, kisa Allah ta'ala sai ya yafe musu. Har yanzu suna cikin abin da ake renan su ne. Sannan kuma annabi Musa ya je an so littafi ko shari'a da za su tafi akanta na addininsu da kutsarin rayuwarsu, amma kafin ya je ya dawo suka karki wannan dan maraki suka koma da shi abin bautarsu. Bacin nan muka karanta a baya duk abin da suke ta yi Allah ta'ala bai soke su ba, bai wuce magana mai zafi a kansu ba, sai lokacin da suka karɓi wannan dan maraƙi din shine suka wa Allah ta'ala kishiya, wanda yake aje muka bayanin cewa girman shirka, kisa Allah ta'ala ya gaya musu irin wannan magana wa antum zalimun. Wanda yake ajiya din mun yi bayani thumma afawna ankum, muka bambanta tsakanin al'afu da ainihin al-ghufran, bambanci tsakaninsu. Muka yi bayanin cewa Allah ta'ala bi ce summa ghafarna ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun, saboda muka yi bayanin cewa al-ghufran la yakunu ma'ahu al-uquba, shi gafara babu wata uquba ko zargi tare da kai, za ce an yafe maka. Amma al-afu qad yakunu ba'da al-uqubati aw qablaha, muka yi bayanin wannan. Kaga anan wajen an musu afwa summa afawna ankum, an samu uquba da zargi da inkari a kansu, san aka ce aka yafe musu. Tumoti wannan shine bambanci da yake ani tsakaninsu akan wannan. Wannan muka tattauna a jiya, yau insha Allah za mu dora a gaba ta ƙarshe ta aya din. Shine Allah ta'ala yake cewa la'allakum tashkurun, ko za ku gode wa irin waɗannan ni'imomi da Allah ta'ala ya muku. Ai mana li raja'i shukrukum, ko ana ƙaunar ƙila za ku gode wa Allah kun yi kaza an yafi, kun yi kaza an kada, kun yi kaza duka ake, to kuma ku zo ka aikata abin da Allah ta'ala, shi mafi munin abin da Allah ta'ala baya so shine shirka, hada shi da wani. Duk da kun yi aikata wannan, Allah ta'ala kuma ce yafi, an yi haka ne kaunar ko za ku dawo ku bi abin da Allah ta'ala umurce ku, an yi haka. Ma'ana tashkuruna ala ni'ami, ku yi godiya akan ni'imomin da Allah ta'ala ya muku. Sai suka ce wa shukur yakunu bil qalbi, yakan kasance da zuciya, wa huwa al iman bil qalbi, ma'ana ku yi imani da abin da yake cikin littafin at-taura ko injila, ku yi imani da wannan manzo na ƙarshe
wanda Allah ta'ala aiko shi wanda kuke dakon shi tincin sannan kuma kun san sifofin shi sifofin da shi ga sun bayyana gare ku to shine shukuri kenan ku imani a cikin zuciyarku shine bi annan ni'mata min Allah mana shukur din da zuciya yake zancewa shine mutum ya imani a cikin zuciyar shi wannan ni'ima da Allah ta'ala yake tai ko kuma wannan ni'imar take samun mu daga wajen Allah take ba daga wajen kowa bane sannan kuma har ilahu dai yakun bil lisan ashkur yakun bil lisan shi ma shine huwa tahaddus bi ni'mati llahi i'tirafan la iftikhara shine bada labarin ni'imar da Allah ta'ala ya maka i'tirafi cewa kai bawan Allah ne sannan kuma Allah ta'ala maka ni'ima iri kaza iri kaza iri kaza ba dan alfahari ba ba kai haka dan wani alfahari bane shi sannan kuma ashkur yakun bil jawari shi ma shine huwa qiyam bi da'ati al mun'imi shine tsayuwa da yin da'a ga wanda ya maka wannan ni'ima din kaga abuwa guda uku kenan na farko dai al qalbu shine al iman bi anna ni'mata min Allah ta'ala al lisan at tahaddus biha wa i'tiraf biha la iftikhara na uku kuma shine al jawari shine al qiyam bi da'ati al mun'im tsayuwa da yin da'a ga shi wanda ya maka wannan ni'ima din shine Allah subhanahu wa ta'ala to wannan da yace la'allakum tashkurun shine godiya nan mun fadi ala gabbai da ake shukur da su shine alqalb wal lisan wal jawari da su ake shukur shabanin alhamdu shi yakun bil lisan ne wal qalb dole jawari shi alhamdu kenan shi amma shi shukuru yakun bil qalbi wal lisan da su ne ala din shi kenan to me ake kira shukur din la'allakum tashkurun ko za ku ainihin gode wannan irin ni'ima da Allah ta'ala ya muku malamai suka ce ashkuru a cikin lugar larabci shine az-zuhur shine bayyanar abu akan ce dabatun shakur mana iza zahara alaiha min as-simal fawqa ma tuqa min al-alaf shine idan ya bayyana ga ita wannan dabba din na ainin kiba da kyawun jiki da mai a jikinta sama da abin da ake bata na ainin harawa na ingirici shine al-alaf wannan alama ne lallai ta fahimci cewa an mata ni'ima ana bata abin da cikinta yake so shine dabatu ash-shakur kenan shine iza zahara alaiha min ath-thiman na ainin kiba da kyawun jiki da mai fawqa ma tuqa min al-alaf shakira ash-shukur kenan sannan harshen larabci malamai sun yi fassara daban-daban to amma abin da yake aukuwa wanda muka dauka shine as-sana'u 'alal insani ma'rufin shine yin yabo ga wani mutum akan wani kyakkyawan abu wani ma'ruf yulikahu wanda ya jibinta maka shi wasu suka ce as-sana'u 'alal muhsin shine yin yabo ga wanda ya kyautata maka bima aulakahu min ma'ruf ga abin da ya jibinta maka shi ne kyakkyawan abu na alkhairi shake kira ash-shukr ke ta shi wannan shukur din yaban da ake bukata bil lisan bayan zuciya ta yaba ta yadda da shi harshe ya fada sannan gabai su masu amsa nan gaba ila kai ma ka saka mishi da wani abu a jikinka shine zo a cikin hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu hadisin Imam Tirmidhi da Abu Dawud isnadi ingantacce inda manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam yake cewa la yashkuru Allah man la yashkuru nas bai gode wa Allah bai wa Allah shukuru duk mutumin da bai wa mutane shukuru على امام الخطابي رحمه الله عليه اتكل لتافي دي لا شرح مسلم سنن ابي داود yake cewa wannan hadisi yana da ma'anoni guda biyu wajen amfani da shi man la yashkuru Allah man la yashkuru an-nas la yashkuru Allah duk mutumin da bai gode mutane akan ni'imar da suka mishi to ba zai gode Allah ba shine yake cewa fasaran farko shine anna man kana min dab'ihi wanda ya kasance daga cikin dabi'ar shi ne kufranu ni'matin nas butul cewa kafir cewa ni'imar da mutane suka mishi watar ke shukur da kuma barin godiya ga wannan ni'imar da aka mishi din to kana min adatihi yana daga cikin al'adar shi kufranu ni'matin Allah zai zanto daga cikin al'adar shi kafir cewa da butul cewa wannan ni'ima ta Allah watal ku shukur lahu da kuma barin godiya Allah kan haka mana shukur anan da yake magana akai ni'imar da wani dan adam ya maka ko Allah ta'ala maka ni'ima din tsine da wani dan adam to ana buƙatan ka gode mata da wannan gaban nan guda uku a cikin zuciyarka
اعترافهم فرقوا الله تعالى مكان نبيكم وانا شيني سببي وانا كتسنى دي شيني الله تعالى مكان وانا نئمة لك وانا كساعتك نزوجرك اما مي نئم تانا اصلي نهجيك عشيني الله وانا سببينيش sabiyukuma yana da tasiri da izinin Allah da ka sai tasiri Allah ta'ala muku da ni'ima dai shi ma ya zanto abin yau da ka kada ka bitilce wannan ni'imar da Allah ta'ala muku ta hanyar wannan mutum to shi ma an kira shi mai ni'imtawa ne majazal amma haqiqatan mai ni'imtawa shine Allah to duk mutumin da yake ta sanadiyar shi Allah ta'ala muku ni'ima sai ya zanto ka bitilce wannan ni'ima ta shi baka tsayu da godiya ga wannan ni'imar ta shi ba to al'ada tana hukunta cewa ko shi Allah din da ya maka ni'ima na haƙiƙa din zaka butulci mata kuma ka butulci mata kenan sanan baka gode mata yana daga cikin i'tirafi da godiya da ni'imar da Allah ta'ala ya maka shine i'tirafi da wanda yake shine sababi din shine sababin da yasa Allah ta'ala ya maka wannan abu amma yanzu magana ko yana magana cewa in ya zanto dabi'ar ka ce kafurciwa ni'imar mutane da barin ainin godiya gare ta to ga al'ada shine zaka kafurciwa ni'imar da Allah ta'ala maka kuma zaka gode mata yana daga cikin godiya da ni'imar da Allah ta'ala maka wanda din sanadiyar shi Allah ta'ala maka wannan ni'ima din wannan mutumin ba abin yadawa bane shi abin itirafi ne shi a cikin zuciyarka ka sa Allah ta'ala ya maka ni'ima wannan shine farko tukunna Allah ya maka dan duk abin da ka samu a duran duniyar Allah ne maka shi ba dan adam bane arzikinka an riga an rubuta shi tun kana cikin mahaifiyarka abin da zaka samu da abin da zai kuskure maka duk kana da wannan to sanan abu na biyu shine shi wannan da yanzu to sanadin samun ni'iman shi ma ya zauna a cikin zuciyarka sanadiyar shine Allah ta'ala ya bani kaza sannan kuma abin yada bane shi ma kai ma wata ranar in ka samu din kana iya saka mishi da yana cewa man sana ilaikum ma'rufan fa kafiu duk wanda ya muku alkhairi ku saka mishi ai wannan alkhairin da ya maka ba shi maka ba haqiqatan Allah ya maka haqiqatan Allah ne maka ba shi maka tamma kuma abun ya zo ta hanyar shi sai yanzu Allah ya kita kan ka saka mishi fa in lam tajidu ma tukafi'unahu in ba ku samu abin za ku saka mishi ba fadu lahu kuma shi ani addu'a Allah ya saka da alani Allah ya kaza Allah ya kaza to wanda ya zanto be irin wannan ga mutane wanda ni'imar shi ta zo ta hanyar su to bai gode ni da Allah Allah ne bai gode Allah hakikatan bai gode Allah bai gode Allah ba shi wannan mutum an fahimci maganar ko bai gode mishi ba shi ba ba gode Allah yana daga cikin godiya ga Allah din kai i'tirafi da sababi din bayan i'tirafin ka zuwa ga ani Allah da yabo zuwa ga ani Allah sannan kuma yabo zuwa ga sababi din shi ma haka ne sannan abu na biyu kuma da ya kawo cewa annallaha la yaqbalu shukrul abd Allah ta'ala bai an san shukur na bawa ala ihsani ilayhi lokacin da Allah ta'ala ya kyautata wa bawa din idza kana al abd in bawa ya zanto la yashkur ihsanin nas bai godewa bayan shukuru da kyautata wa mutane gare shi haka Allah ta'ala ba zai amsa ba idan ka zo ka ce Allah ta'ala ka yabi Allah akan ni'imar da Allah ta'ala maka amma kuma ka butulcewa sababi din ka ce ba kowa bane shi ba shi ya maka ba da abin da ya kama da wannan Allah ta'ala ba zai amsa wannan shukurin naka amma yanzu maganar ko sai kana ganin wannan sababi din bai da wani tasiri wannan ma wani suka ce wani aqida ce ta ani ashaira dan su ashaira su suke ganin cewa sababi bai da tasiri yanda kai watsi da wani sababi din to alama ce cewa ka dauki wadda ta kida ta ban to sababi bai da tasiri a kida ta ashaira mu ko a wajen mu sababi yana da tasiri da izinin Allah yana da tasiri da izinin Allah to in har ya zanto kai wa Allah shi Allah na gode maka yanda ka bani ni'ima iri kaza kamun kaza kamun kaza kamun ka amma wannan mutum ta sanadiyar shi ne abin ya same ka kuma kai ma ka sani kowa ya san ta sanadiyar shi Allah ya tsani Allah ya maka wannan ni'ima din sai ka kauda kai daga gare shi kana ganin ba abin da ya maka bai da wata ni'ima akan ka bai da wata baiwa akan ka to
kaima wannan shukrun da kawa Allah Allah ta'ala ba zai amsa ba an bin jannan ku Allah ta'ala shi ma ba zai amsa ba da gaki Allah ta'ala ba zai amsa ba an bin wannan ku to yana daga cikin zantuka magabacin mu akan ashukuru din kaman sahal bin abdullah rahmatullahi alayhi yana cewa ashukuru shine al-ijtihad fi bazal da'a yin kokari wajen yin aikin da'a ma ijtinab lil ma'asiya tare da nisan saban Allah fi sirri wal alaniya aboye da kuma bayyane sai kira ashukuru duk inda kaje ashukuru a cikin alqur'ani tsakanin bawa da ubangijin shi ko a cikin hadisi tsakanin bawa da ubangijin shi wannan shi ake bukata yin kokari wannan ni'imar da Allah ya maka yi amfani da ita da sarrafa ta zuwa ga abin da Allah yake so sannan kuma ka nisanci abin da Allah ta'ala baya so shi ake kira ashukuru an shi a fasaran da ya kawo ke wa qala sirri rahimahullahu ta'ala shi ma yake cewa ashukuru Allah yusalla bin ami kada ka saba Allah da ni'imar da ya maka Allah ya baka moto ni'ima ce aiko sai ka dauki motan ka je ka saba Allah da motar Allah ya baka gida ni'ima ce sai ka banda gidan ka saba Allah Allah ya baka abincin da zaka ci ka ci abinci ka samu karfi da kuzari sai kuma ka ji ka saba Allah da shi shi ma wannan baka shukuru shukuru shine kar ka saba Allah da ni'imar da ya maka wannan ma'ana ce jami'a ta tura abuwa diwa misali kenan kar ka saba Allah da ni'imar da ya maka duk wata ni'ima da Allah ta'ala maka kar ka dauke ta ka saba Allah da shi to shine ka shukuru ma'ana ka sarrafa ta zuwa ga abin da Allah yake so sannan qala shibli rahimahullahu ta'ala yake cewa ashukuru huwa tawadu shine kankantar da kai zuwa ga Allah wal muhafaza al hasanat da kuma kiyayewa akan kyakkyawan aiki wa mukhalafati shahawat da kuma sabawa sha'awar zuciyarka wa bazal da'a da kuma duk wani aikin da'a kai kokari ka aikata shi wa muraqabati jabbaril ardi was samawati da kuma kulawa da dokokin Allah wanda ya kaji halittar samai da ƙasa kaga dimma anan ta karu sun kusanci juna duka ake sun kusanci juna duk dai wannan shi ake kira shukuru to wannan kuma shine abin da Allah ta'ala yake kiran banu isra'ila su yi shi summa afauna ankum la'allakum tashkuru ko za ku yi amfani da wannan ni'imar da muka muku ku yi kokari wajen mana da'a da kuma nisanta abin da muka hana ku kar ku yi amfani da wannan ni'ima din wajen saba mana sannan kuma ku kankantar da kai zuwa gare mu ku kiyaye duk wani kyakkyawan abu da muka umurce ku da shi sannan ku nisanci abin da yake sabo ni gare sannan ku sanya idanun ku cewa shi Allah wanda ya tsaya mai da ƙasa yana kallon ku duk abin da za ku yi Allah na kallon ku zai saka mu wannan shi ake bukata banu isra'ila shi sannan kuma qala zunnun al-misl abul faith shi ma yana cewa ashukuru shukuru liman fawqaka ga wanda yake sama da kai kamar Allah ke shine bi da'a yi mai da'a shi Allah din ni'imar da ya maka yana sama da kai to ka mai da'a duk abin da yace kai kai abin da yace ka bari to shine kamar shukuru sannan kuma wannan ni'imar da ya baka din ka sarrafa ta inda yake so to nan kai shukuru sannan yace walinazirik bil mukafati in kuma sa'an ka ne yi maka ni'imar ta zo ta wajenka ta wajen shi kai ta sanje shi ka samu ni'ima Allah ya maka ni'ima amma ta hanyar shi aga sa'an ka ne shi ko shi maka saka mishi man sana ilaikum ma'rufa fa kafi'uhu duka wanda Allah ta'ala ya maka ni'ima ta hanyar shi shi maka saka mishi ka bada tukuici shi ma kai mana nan gaba kai ma ka mishi wani abu kai ma kai ma ki hakan sannan ce wali man dunak sannan in na kasa da kai ne kuma bil ihsan wal ibdal kyauta ta mushi mushi falala in ya maka abu ka bashi sama da abin da ya baka yace wannan shi yake magana kamar da mu yanzu idan muka bauta Allah Allah sai ya ga mana ni'ima sama da bautar da muka mishi sa kai ma da Allah ta'ala mun alahira sama da yanda muka bauta mishi ba daidai bane da kake ka kenan mu muna kasa da shi ya ba mu umurni mun bi ya hare mun hannu sai Allah ta'ala ya kyautata mana sama da yanda muka mai da'a sannan shi Fudail bin Iyad rahimahullahu ta'ala na cewa shi yana cewa alaikum bi mulazamati shukr ala ni'am kullu zumci
lizumcin godiya ga ni'imar da Allah ta'ala ya muku yace fa qalla ni'mati kadan ne zaka tadda ni'ima zalat da ta gushi anil qaumi daga wasu mutane fa adat ilin kuma ta koma zuwa gare su kadan ne in Allah ta'ala maka ni'ima ta gushi zai wahala ta ƙara dawo dan kadan take dawo musu in an samu mutum goma sai ka tadda mutum ɗaya ne ta dawo mishi tana kuma ta dawo musu ba duka ake nan yana maganar cewa fudal bin yana maganar cewa idan Allah ta'ala ya baka daman wani abu yi amfani da shi zuwa ga abin da Allah yake so kafin ta kubuce don kuma yana ita tafiya duka ake in kuɗi ne Allah ta'ala ya buɗa maka kana samun kuɗi yi amfani da kuɗin a lokacin da kuɗin suke zuwa nan gaba zaka nemi kuɗin ka rasa su ko kuma ya zanto baka samu sai ka samu ada sai yake cewa kadan nan ne wanda Allah ya musu ni'ima ni'imar kuma ta gushi ni'ima ta ƙara dawowa zai wahala sai ku kana cizan yatsa dama a ce kai abin da dukiyarka wajen aiki kaza wajen aiki kaza dama da kake da shi da Allah ya baka shi ma ni'ima ce kai amfani da wannan dama zuwa ga abin da Allah yake so kafin dama ta kubuce maka mana duk wani abu na ni'ima da Allah ya maka yi amfani da shi a lokacin zuwa ga abin da Allah yake so kafin ya kubuce dan in ya kubuce da wuya ya dawo maka da wuya ya dawo haka banu Isra'ila a yanzu suna kaidar rayuwa a yanzu sun yi laifi Allah ya yafe sun yi laifi sun babban laifi Allah ya ce ya yafe suna ni'ima rayuwar su ma ni'ima ce da haka sai amfani da wannan ni'ima ta rayuwa da su bautawa Allah yanda Allah din yake so kafin wannan ni'ima ta kubuce shine mutuwa shine mutuwa da kake to wannan shine abin da Fudail bin Iyad yake magana ake zaki tana diwa daga cikin mutane suna da dama akan wani abu har daman ta kubuce musu ba su aiki da tin da ya kamata ba kuma daman ba za ta ƙara dawa ba shikin ta wuce ke hakan ne ya kawo sannan Hindu bint al-Muhallab rahmatullahi alaiha ita ma tana cewa idza ra'aytumun ni'am in kuka ga ni'imomi mustadirra suna bubbuga ni'ima tana bubbugo maka daga wannan sai wannan daga wannan duk abin da ka taba ka ga ya kuma ni'ima ko a ce dan kasuwa ne ka duk abin da ka taba ka samu riba kuma kudin ya zo da yawa in ku ga ni'ima tana bubbuga irin hakan nan sai ce ta ce babadiruha bita'ajili shukr kuyi gaggawa da wannan ni'ima din wajen gaggauta godiya godiya Allah kanta me take nufi anan tana nufin cewa duk abin da Allah ta'ala maka na ni'ima din nan kuma habaka ni'ima take tana karuwa ba raguwa take maka ba to kai gaggawa kai amfani da ita zuwa ga abin da Allah yake so kari bace ta sai take cewa qabla ululiz zawal kafin gushewar ta yazo dan zai gushe kafin gushewar yazo duka ake gaggawa akan haka to kaga wannan mun ga kalli banu Isra'ila irin ni'imomin da Allah ta'ala ya musu ba su amfani da su inda ya dace har ni'imar ta zo ta kubuce musu har ta kubuce musu duka ake shine take maganar cewa idza ra'aytumun ni'ama in ku ga ni'imomi al-mustadirra tana bubbuga suna bubbuga duka fabadiruha yi gaggawa bi ta'jil shukr da gaggauta ainihin godiya Allah yin amfani da zuwa ga abin da Allah yake so qabla ululi zawal kafin lokacin gushin ta yazo sannan al-hasan shi ma yake cewa inna Allah la yumatti'a bin ni'mati ma sha Allah ta'ala na jiyar da dadi da ni'imar shi ga wanda yake so fa iza lam yushkar qabla qalaba hakin fa iza lam yushkar in ba gode wannan ni'ima ta shi ba qalaba Allah ta'ala sai juyar da ita alimi akan su da kuma ani azaban azaba idan Allah ta'ala ya maka ni'ima to gode mata yana ni'ima ga wanda yaso idan ba ai amfani da wannan ni'imar ba a inda Allah yake so sai Allah ta'ala ya canja ni'imar ta kuma azaba ta kuma azaba gare ka kuma da yawa an ga haka ne ni'ima ce Allah ya maka ga dai gida ga moto abin jin dadin misali kenan ga dai abuwa nan amma sai kuma azaba gare ka ni'imar ce amma kuma kai a wajenka azaba ce in dai ba a gode mata ana sarrafa ta a inda Allah ba ne yake bukata a sarrafa ta ba sai ni'imar ta kuma azaba ga shi mai ni'ima ne in zuwa ta mishi amfani duka ake sannan malami na ƙarshe da mutsaya kan shi Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi shi ma yake cewa hazar rizq wannan arziki din inna ma yatimmu wa yakmulu yana cika ne bi shukr da godiya
duk ni'ima duk arziki da Allah ta'ala ya mutu duk ni'ima da Allah ya wa mutu yakan cike ni da godiya mana sarrafa shi zuwa ga inda Allah yake so in ai magana shukur amin bayani mutu yakun bil qalb shine al-iman bi anna hazihi ni'ma min Allah daga wajen Allah take ba daga wajen kowa bane da kai hararan ka farko Allah koda akwai sababi farko Allah sanin sababin tukuna ki sannan bil lisan shine at-tahaddus biha i'tirafan laftikhara furuci da ita ba dan al-fakhari ba sai i'tirafi Allah ne maka na karshe kuma shine al-qiyam bi da'atil mun'im shine tsayuwa da yin da'a ga wanda maka ni'ima shine Allah to wannan duk ni'imar da Allah ta'ala maka Allah ta'ala yana bukata ne ka sarrafa ta inda shi Allah din yake so shi ake bukata sannan kuma ni'imar ba ta cika sai da godiya sai yake cewa wa shukru maddatun ziyaratu sannan godiya ga ni'imar Allah sarrafa ni'imar Allah inda Allah yake so shine sanadari na karuwar ni'ima din sai ce wa sabu hibzi shine kuma dalili na kiyaye wannan ni'ima din wa baqa'i da kuma wanzuwan ni'ima din shi ke kawo wannan sai ce kuma tarku shuk barin yin godiya mana sarrafa ni'imar zuwa ga abin da Allah yake so shine sabu zawali dalilin gushewarta dalilin gushewar wannan ni'ima din wan qita'i da kuma yankewarta anil abd daga bawa sai ka ta yanke maka duka wannan yankewa din ko zanto hisi ko zanto ma'ana haka malami suka ce yanke wata hisi idan zanto ni babu ita kuma yanzu gida ne babu gidan a hannun ka yanzu ba motar ba komai duka ba wajarin duk salallace duka ma'anawi kuma ga dai ni'imar amanta kuma azaba gare ka ba ta baka san kunci hankali ne shi kaman gushewin ke dan ba ta maka amfani ba ka jin dadin ta an bayyana wannan ko to sai yake cewa fa inna Allah ta'azzana lahu Allah ta'ala ya shelanta ya yekwa la budda an yazida shakur ba makawa zai karawa mutumin da yake gode mishi la in shakartum la azidannakum in kun gode ni mata kun sarrafa ta inda nake so to zan kara muku Allah ya shelanta haka in kun gode kun sarrafa ta inda nake so to zan kara muku sannan kuma yace wala budda ba makawa an yasliba Allah ta'ala ya kwace wannan ni'ima din min mallam shukura ga duk mutumin da bai gode mata yake sarrafa ta a inda ba nan Allah ta'ala yake so ba kar amunta mun ce kwacewa din kashi biyu ne akwai hissi akwai ma'ana hissi din nan shine a kwace babu shi a hannunka a gani idanuwa babu wannan ni'imar hannunka da ma'ana wuyu kuwa ga ta kuwa amma tana azaba ce gare ka azaba ce gare ka duka an bin tannan ku sai zanto azaba ce gare ki gaba ki duka ake to wannan kuma aya din tana mana nuni tana karantar da mu cewa si'atu hilmillah yalwa fafada na juriya da hakuri na Allah da kauda kai da Allah ta'ala yake gare mu da suke cewa annahu mahma barzal insan rabbahu bizunub duk yanda dan adam ya fuskanci ubangijin shi ya fito na fito da ubangijin da ainihin zunubi fa inna hilmallah lalle hakurin Allah kad yashmilu shi ma zai ga mishi duka duk yanda dan adam yayi fito na fito da Allah da zulubai to wannan hakuri na Allah da rangwamen Allah zai shafe shi ma ya ibadal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunubi jami'a ko anan duniya duk shirka ko shirka ka aikata in kana nan duniya ba mutuwa kai ba Allah zai yafe maka kamar yadda Allah ta'ala ya fa banu isra'ila an haga ashe Allah ta'ala yana da rangwami kwarai da gaske sai Allah ta'ala ya kauda kai gare ka ya maka tawfiki ka ayi tuba kuma ayi tuban ka kamar yadda Allah ta'ala ya tawfiki banu isra'ila suka ayi suka yi tuba kuma Allah ayi tuban nasu summa afawna ankum min ba'di zalika wa antum la'allakum tashkurun shi mana da wannan dake to sannan kuma a ayin za mu fahimta cewa annal afwa yujibu shukr lalle yin rangwame yana wajabta yin godiya ga wanda maka rangwame ni'ima ya maka ka mushi laifi ya ce ya yafi maka koda kuma daga bacin ya zarge ka ce ya yafi kuma yanda aka bani sanan an zarge su an musu inkari amma kuma daga baya Allah ta'ala ce na yafi muku babu wani abin da kuma babu shi ne duka to wannan yana hukunta godiya ga wanda maka wannan ni'ima ne
kada kuma daga baya ka ƙara biyo da wani sharri bayan wannan abu yanzu ka yi tabbatar da suwa shine abin da ayan take mana nuni ake an bayyana wannan ko yana daga cikin wannan shi ma haka to sai aya ta ƙarshe shine ƙarshen kisan kenan sai kuma kissa zamu shiga a shekara mai zuwa insha Allah ayata 53 izwa wa izatina musa wa iz atayna musal kitaba wal furqana la'allakum tahtadun na'am bayan kuma Allah ta'ala da ya ƙara tunatar da banu isra'ila wa iz atayna musal kitab lokacin da muka ba annabi musa littafi wal furqan da al furqan la'allakum tahtadun ko za ku shi tunatar da su Allah ta'ala yake nan ma abin da yake nuna wajen shine Allah ta'ala ya kawo sababi na shiryar su shine littafi sannan kuma ga manzo shi ma sababi na shiryar su musu bayanin abin da yake cikin littafi din shi wannan ni'ima ce mai girman gaske Allah ta'ala bai kalsa haka nan ba ya aika musu manzo ya kawo musu littafi wanda ke shine sababi in sun bi za su shirya kuma ya aika musu manzili musu bayanin abin da yake cikin littafi din to duk mun muku haka ne banu isra'ila ko za ku shirya ku dawo kan hanya ku shine kice wa atayna musal kitab ai mana waskuru ya bani isra'ila ku tuna ya ku bani isra'ila iz atayna musal kitab lokacin da muka ba annabi musa littafi wa huwa at-taurat shine at-taura mana al-kitab annan kace at-taura wannan shine ijma'i na annabi don haka ne suka fassara shi haka ne aka nakalto ijma'i cewa alkitabu huna shine at-taurat lokacin da muka ba annabi Musa at-taura sai ce wal furqan da ani al-furqan to nan furqan din nan ne malamai suka yi sabani ake menene ake nufi da ani al-furqan din Abu Ishaq az-Zajjaj rahmatullahi alayhi yake cewa al-furqan huwa al-kitab wannan dai furqan da ake magana akai shine ne littafin ne sai ce uida zikruhu an maimaita ambaton shi ne ta'kidan dan karfafa wa iz atayna musal kitab wal furqan ku tuna lokacin da muka ba annabi Musa at-taura wal furqan da dai at-taura din litta'kid aka fadi kitab din kuma aka fadi siffa ta anin kitab din duk dai furqan shine kitab din siffan shi ne yana bambanta tsakanin ƙarya da gaskiya yana bambancewa tsakanin al-huda wa dalal al-haq wal batil yana mace hakan wannan shine abin da shi ya ambata anan shi shine kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wal qad atayna Musa wa Harun al-Furqan haqiqa mun ba annabi Musa da Harun al-Furqan nan aka Allah ta'ala ambata wal qad atayna Musa wa Harun al-Furqan kaga shi kenan ba sai kitabu anan to sai ke ganin cewa al-Furqan wal kitab shay'un wahid duk abu ɗaya ne shi shi kuma Abul Aliya rahmatullahi alayhi shi kuma yake cewa farraqa fihi bainal haqq wal batil yana magana dai shi ma dai alkitabu da alquran din nan dai at-taura ake magana sai dai shi a cikin at-taura din farraqa fihi bainal haqq wal batil a cikin alkitabu din Allah ta'ala ya bambance tsakanin gaskiya da ƙarya a ciki yana cewa duk dai shi ake magana shi haka ne ma mujahid shi ma ka yace alkitabu wal qur'an shi ma yace furqan bil haqq wal batil duk wannan yazo daga garin isnadi hasan amma ibnu zaidin rahmatullahi alayhi yake cewa ammal furqan allazi qala allah furqan da allah ta'ala yace yawmal furqan yawmal taqal jam'an sai yace fa zalika yawm badr wannan shine yaqin badr farraq allah bain al haqq wal batil wanda allah ta'ala ya bambance tsakanin runduna wanda take kan gaskiya da kuma runduna wanda suke kan ƙarya sai ce faka zalika haka nan ma atallahu musa al-furqan haka nan ma yanda Allah ta'ala ya ba manzon Allah furqan haka ya ba annabi Musa shi ma furqan farraq Allahu bainakum ya bambance tsakanin su wa sallamahu Allah Allah ta'ala ya kubutar da shi wa anjahu Allah ta'ala ya tsirtar da shi farraq bainahum bin nasr ya rabe tsakanin shi da fir'aun jama'ar shi da nasara faka ma ja'ala Allahu zalika bayna Muhammad wal mushriki kuma yanda Allah ta'ala ya sanya furqan tsakanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mushrikai faka zalika haka nan ma ja'alahu Allah ta'ala ya sanya shi bayna Musa wa fir'aun
da kana anan Musa da anin Fir'auna haka ne an bincike wannan ko haka shi ma yake bambance tsakanin su wasu sun tafi akan cewa alkitabu shay'un wal furqani shi ma shay'un wani abu ne daban-daban duka ake me sai suka ce alkitab shine littafin da aka ba annabi Musa furqan kuma shine littafin ko kuma abin da zai zo nan gaba na littafin da za a saukowa manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam suka zo da wannan duka ake maradin zance shine dai wani abu suka ambata wa izate na musul kitabul furqan al furqan siffa ce ta ne al kitab din shi yake magana akan shi da haka a cikin littafin din akwai bambanci tsakanin ƙarya da gaskiya wannan shi yake wannan shine abinda al-Imam Ibn Jarir al-Tabari rahimahullahi yarin jayar yana cewa annal furqana allazi zakara Allah lalle wannan furqan da Allah ta'ala ya ambata annahu atahu Musa wanda ke ya ba annabi Musa fi hazal mawdi' a wannan mawdi' huwa al-kitab shine da littafin nan allazi farraqa bihi bainal haqq wal batil wanda ya bambanci tsakanin ƙarya da gaskiya da shi wa huwa na'atul tawrat sifar na at-tawrat fayakun ta'wil al-aya hina iz fassaran aya din shine a ce wa iz ataina musa at-tawrata allati katabnaha lahu fil alwah wa farraqna bainal haqq wal batil fiha shine fassaran ayan daidai ke wa iz ataina musa at-tawrat lokacin da muka ba annabi musa at-taura allati katabnaha lahu wanda muka rubuta ta da shi muka rubuta mishi ita wanda muka bayani a jiya abuwa guda uku Allah ta'ala da hannun shi yayi su daga ci akwai at-taura wanda Allah ta'ala da hannun shi ya rubuta kuma ya halatta annabi adam shi ma da hannun shi muka rubuta ta a cikin alluna sannan farraqna fiha muka bambance a cikin at-taura din bainal haqqi wal batil wannan shine daidai fasaran da shi ibn jari ambata anan daga to mun yi haka ne la'allakum tahtadu ko za ku shiriya ya ku bin isra'ila ko za ku shiriya ay la'allakum tahtadu bi hadha alkitab ko za ku shiriya da wannan littafi din allazi huwa alfurqan wanda shine bambance tsakanin ƙarya da gaskiya li'anna alfurqan domin shi furqan din shi hudud shiriya ne ya hatadi bi almar wanda mutum yake shiriya da shi min ad-dalala daga anibata inda yake karanta at-taurat zaka shiriya an bincin nan ko sai ce la'allakum tahtaduna ai mana hidayatul ilm wa tawfiq hidaya ta ilimi da kuma datar da ku ku yi aiki da ilimi din kun kana karatun da kyau dan akwai mutsakanin sanin abu da kuma dacewa kai aiki da shi shine hidayatul ilm wa tawfiq ke ba hidayatul ma'rifa ba zaka iya sanin abu amma baka aiki da shi to nan la'allakum tahtaduna yana yiwa ku san abin da yake cikin at-taura ku fahimce shi da kyau sannan kuma ku samu muwafaqa ku yi aiki da shi wannan shi ake magana ke wa huwa nazil lil hidayah at-taura nan ta sauka ne dan shiriya walakin sai dai minan nas man yahtadi wa minhum man la yahtadi tun daga cikin mutane akwai wanda zai shiriya akwai wanda ba zai shiriya ba zai karanta at-taurar ya fahimce ta amma ya aiki da ita wani kuma ya karanta at-taurar ya fahimce ta kuma ya aiki da ita za a samu a cikin ku haka amma dai Allah ta'ala ya ba annabi Musa wannan at-taura din dan ku yi aiki da ita babin addinin ku da kuma zamantakewan ku wannan ma ni'ima ce Allah ta'ala ya muku an fahimci wannan ko a gurguje dai ayan nan a dunkule tana karantar da mu cewa lalle annabi Musa alayhi salatu wasalam annabi Musa nabiyyun mursal annabi ne sannan kuma manzo ne shi bisa li'anna Allah atahu alkitab Allah ta'ala bashi littafi laqad ataina Musa alkitab wal furqan an bashi littafi laka nabiyun ne ko rasul alayhi salatu wasalam sannan kuma a dai cikin aya din tana mana nuni akan fadilatit tawrat fallana at-taura bisa li'anna Allah atlaqa 'alayha alkitab Allah ta'ala ya kirata da ani alkitab wa iz ataina Musa alkitab mun ba annabi Musa littafi kuma sai zo da alifin da lam al din nan suka ce lil ahad azhir wannan at-tauran banu isra'ila sun santa dan banu isra'ila waɗanda suke zaune a garin ban tare da manzo Allah da su ake magana ana tunatar da su irin niman da Allah ya yi wa iyayensu mi bayani a baya ni'mar mahaifinka ni'mar kace
da ba dan Allah ta alaƙartar da iyayen su ba daga Fir'auna da kuma tekun nan da ba a haife su sun san a Taurat din sai ce al-kitab sun sani ba abu ne koyi a wajen su duka an bin jannan ko sun san wani sannan kuma wannan yana nuna mana cewa at-taura da injila suna daga cikin littafai masu girma sune kuma littafai mafi girma wajen shirtar dan adam bayan qur'ani alayhi bayan qur'ani da Allah ta'ala sai kowa ani manzo sallallahu alaihi wa alihi sun an bin jannan ko da at-taura da injila duk littafin da aka saukar da shi ga annabawan isra'ila wani ke sauran annabawan da aka aika musu duka suna jaddada abin da yake cikin at-taura din har Allah ta'ala ya aika annabi Isa alayhi salatu wassalam cikin su an bin jannan ko daka littafan nan guda biyu at-taura da injila kafin harrafa su suna fi shiryar littafai suna fi shiryar littafai duka ake isa Allah ta'ala yake ce musu qul atu bi kitabin min indillah huwa ahada minhum ka ce musu su zo da wani littafi daga wajen Allah wanda yafi wannan shiriya attabi'u wanda zan bi shi in kuntum sadiqin in kuna da gaskiya ku zo da shi ba za ku zo da shi ba daka abin da yake cikin at-taura din nan shine kuma manzon Allah ya zo da shi yana gaskanta abin da yake cikin shi musaddiqan lima baina yadayhi ku zo da shi shi sa zaka tadda duk annabawan da Allah ta'ala ya aiko a cikin banu Isra'ila bayan annabi Musa suna jaddada abin da yake cikin at-taura ne suna aiki da ainihin at-taura din shine umda na ainihin annabawa na banu Isra'ila musamman kuma a cikin ayan da zamu fahimta cewa bayanin taurin kai na banu Isra'ila shine bayanin utubi bani Isra'ila wadda guyanin da ƙetar haddin da suke da shi wannan idan zan to at-taura wanda aka ainihin saukar da ita mai rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya ai abin da yake hukunta wannan shine su iman da ita kuma su miƙa wuya zuwa ga ainihin at-taura din bayan da Allah ta'ala ya tsamar da su daga fir'auna Allah ta'ala ya tsayartar da su daga teku ya halaka da fir'auna idan suna kallo da gaki amma duk wannan abin bai sanya su sun yi imani da ainihin Allah din ba sun yi imani da abin da Allah din yake so su aikata ba sannan kuma ayan da tana mana nuni akan cewa lalle Allah ta'ala ya saukar da littafai ba qur'ani kadai Allah ta'ala ya saukar ba wa iz atayna musa alkitab wal furqan cewa anna allaha yunazzilu alkutuba yana sassaukar littafai wa yaj'alha furqanan yakan sanya littafai sun ci masu rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya yana sanya hakan san abu na gaba ayan tana karantar da mu cewa duk mutumin da yake san shari'a shine anna man arada alhidayata duk mutumin da yake san shari'a fal yatluha ya nemi wannan shari'a din min alkutub almunazzala min as-sama daga littafin da aka saukar da su daga sama shine alqur'ani ke amma yanzu nan ko dan haka Allah ta'ala ya ambata wa iz atayna musa alkitaba wal furqana ko ha la'allakum tahtadun ko da ku shirya hake ne a cikin littafin haka duk wanda yake buƙatar shirya ya kuma zuwa cikin alqur'ani muke nan zamu shirya in an ce qur'ani hada hada sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma akan fahimta magabata nan ne mutum duk mutumin da yake neman shirya to ya nemi shirya din a cikin littafin da Allah ta'ala ya saukar hatta hadisi manzon Allah shi ma saukakke ne shi dan bayani ne alqur'ani duk abin da yake shari'a har hadisi ma shi ma saukakke ne shi da kana kakka ne mu shirya a cikin littafai na sira ko littafin tatsuniyoyi ko kissoshi ko littafin da ake rubuta na anima az-zuhadu ko al-ubat ko ruban zaka tada mafi yawanci babu isnadi a cikin su musai tada an kawo irin ibadoji wanda ke basu a cikin alqur'ani basu a cikin sunnar manzon Allah kuma da su za a karantar da mutane wai an haka ne domin azabar da mutane don su aikata wani aiki na ibada duk wannan kuskure duk abin da za ka karantar da mutane a dauko a cikin alqur'ani da hadisi ingantattu shi ne ya huta misali kenan in dai ana neman shari'a ne a neme su a cikin littafin da Allah ta'ala ya sauka a neme su da wannan
sannan kuma a cikin ayan zamu iya fahimtar cewa tabbatar da ani asbab da tasirin su shine isbatul asbab wa tasiriha an tasiri haga dalili na shari'a dan adam a bayan ƙasa shine littafin da Allah ta'ala ya saukar mishi da kuma manzon da ya turo mishi da mishi bayanin littafin dan yace wa iz ataina musa alkitaba wal furqan la'allakum tahtadun in kun bi littafin lalle za ku shari'a in kun bi littafin kuma ka bi bayanin da annabi musa ya muku za ku shari'a haka shine sabbi ke sabbin shari'a dan adam shine bin littafin da aka saukar mishi da kuma bayanin da annabi ya mishi lakin ashe akwai sabbi ke nan sannan sabbi yana da tasiri amma da iznin Allah daiwa ga littafin sun karanta manzon ya musu bayani amma kuma basu shari'a ba sun faddare duka ake sabbi na karshe sai mu tsaya akan shi insha Allah cewa lafazi wa iz ataina din al-ita akwai al-ita'ul kauni al-qadari akwai ita'u ad-dini ash-shar'i to wannan wani iri ne shi al-ita'u ne ad-dini ash-shar'i iz ataina musa al-kitaba wal qur'an la'allakum tahtadun dan babu shari'a yazo an bayyana wannan ko babi ne na shari'a babi ne shari'a shi kuma wannan duk abin da yake kauni ad-dini ash-shar'i lazimu al-muhabba la yalzamu uhu tamaman ko hatman Allah yana san abu amma kuma ba lazim bane in Allah din ya so abu a ce abin da Allah ya so dole su yi abu Allah ta'ala ya saukar da littafi ya yi bayani ƙarya da gaskiya a cikin shi amma kuma ba lalle bane ko duk mutumin da ya karanta littafi a ce sai ya shari'a ba lalle bane duka ke haka wannan al-ita'u din nan addini ne ash-shar shi kuma al-ita al-kauni al-qadari wannan lazimu al-wuqu dole su yi abu su yi abu haka ko kuma abinda Allah ta'ala ya kaddara maka ba za ka kauce mishi wannan siya uku dole an bayyana wannan ko haka ne yake akwai to sai mu tsaya nan kenan insha Allah lokaci yayi dan wayo muka zama rufe mun yi gudu dan mu karasa ayat da ta zo ta karshe wanda ke shekara mai zuwa za mu shiga cikin sabar isa diddai maganar banu isra'ila dan musa amma sabar magana ce kuma sabanin wannan duka ake hamdu ji wannan ko za mu dubar akai insha Allah a shekara zuwa idan Allah ya kai mu da rai da ainihin lafiya bacin nan wannan dai shine zama mu na ƙarshe a wannan shekara din yanda muka fara wannan karatu a 29 ga watan sha'ban gashi kuma 27 ga ainihin watan ramadan mun kulle karatun a yau kenan insha Allah subhanahu wataala zan yi ainihin godiya kafin mai bayani na gaba zai bayani zuwa ga duk yan uwa waɗanda suka ba da gudunmuwa wajen gudanar da wannan tafsiri daga farkon shi har zuwa yanzu babu shakka an ba da gudunmuwa mai girma ƙwarai da gaske daga ciki akwai kwamiti da suka zauna don tsarin gudanar da wannan tafsiri da kuma sanya shi a kafar rediyo na Alheri Radio DITV sannan kuma da yan uwa waɗanda suke kullum za su zo su sanya teburi su shirya abu kafin a fara karatu irin su shi Abu Husna ya mu wannan masallaci Malam Nasiru Malam Ishaq da dai ire-iren su dukkan su Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi sannan sai Ala Rama Malam Isa wanda ke kullun ana yake sallar ainihin al'asar har yanzu fara kan tare da sannan kuma inda ya to duka akai sannan kuma da kwamitin masallaci Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi wanda suke ba da gudunmuwa dare da yini na lura generator mu da maganar inverter mu don a samu haske da kuma na'urorin amsa kowa kasu ainihin gajiya don su ɗauka duka ake Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi sannan kuma da ainihin iyayenmu waɗanda ba su da lafiya kamar Alhaji Isu wanda ke bi da lafiya Allah ta'ala ya ba shi lafiya Allah ta'ala ya rashi lafiya Allah ta'ala ya san tuka fara ne gare shi sannan sai musu daga cikin ɗan kwamitin masallaci wanda yake Allah ta'ala musu rasuwa kafin wannan lokaci kamar Abdullahi Taimako Allah ta'ala ya mishi rahama Allah ya tuka shi sannan kuma sai Malam Abubakar wanda yake shugaban ɗalibai nan majalisi din shi ma tun farkon azumin nan yana fama da ciwon kafa Allah ta'ala ya bashi lafiya Allah ta'ala ya bashi lafiya sannan shi ma Malam Isa mai ɗaukan karatu shi ma ya kunshi a mishi aiki Allah ya bashi lafiya shi ma sannan Abu Sunna shi ma yaron shi ma a mishi aiki Allah ya bashi lafiya duka su ake duka ake wanda shi ne takaici Allah ya saka kowa da alkhairi Allah ta'ala ya tara mu a cikin ladan gabaki daya Allah ta'ala ya samu a cikin aljanna gabaki daya mu duka ake subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته الحمد لله